Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan ilahirin waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka. Wato Ado Gwanja, Hamisu Breaker da kuma Naziru Sarkin Waƙa, bugu da ƙari da wannan shahararren mawaƙi mai suna Nura M Inuwa. Tare kuma da waɗannan manya-manyan malamai da kuke gani guda biyar waɗanda sun shahara a faɗin duniya, inda wa'azinsu yakan shiga ko'ina kuma yakan fita ta ko'ina, sai dai duk da hakan wasu tsagerai ko mu ce wasu marasa kunya ba sa amfani da wa'azinsu. Hakan ne yasa suka fito kwansu da kwarkwatarsu kuma suka yi faɗakarwa, suka ba da wata fatawa mai matuƙar girma da daraja domin a tunatar kuma domin a sanar. Akwai maganganun da yawa da suke ta yawo kan cewa tsakanin waɗannan mawaƙa da waɗannan jarumai ba sa jituwa, ba sa ga miciji, inda wasu da yawa suke ta maganganu akan hakan. Sai dai a yanzu za mu warware muku komai, kuma a yau za mu iya warware muku zare da abawa. A cikin iya wannan channel ne za ku dinga samun dukkanin abubuwan da suka dace, musamman ma ɓangaren masana'anta ta shirya fina-finai, ɓangaren mawaƙa da kuma ɓangaren jaruman fina-finai, har ma ɓangaren rigingimu da suke ta yawo. Musamman idan muka ɗauko wannan babban mawaƙi mai suna Naziru, wanda aka fi yi wa laƙabi da Naziru Sarkin Waƙa. Naziru Sarkin Waƙa ya shahara a cikin ƙanƙanin lokaci, inda wasu da yawa suka yi cewa tabbas bai shahara ba, wasu kuma suka ce ya shahara. Wannan dalili ya sa wasu da yawa suke ƙaunarsa, wasu kuma za mu iya cewa ba sa ƙaunar shi. Ba komai ne ya janyo hakan ba, inda wasu da yawa suke cewa Naziru yana da girman kai, baya son kula mutane, musamman ma idan muka yi waiwaye da waɗansu ƙananun mawaƙa, inda suke cewa Naziru ko kaɗan baya ɗaga musu ƙafa. Bugu da ƙari nan ma dai idan muka ɗauko manyan mawaƙa, inda wasu da yawa suke ta cewa Naziru yana da matuƙar girman kai, ba komai ne ya kawo girman kansa ba, sai ga ganin cewa ya samu ɗaukaka ko kuma Allah ya ɗaukaka shi, ko yana da kuɗi ko kuma wani abu makamancin haka. Hakan ne ya sa mafi yawancin jarumai da kuma mawaƙa ba sa jituwa. Bugu da ƙari har wasu tsirarin malamai ma suke ta yawan maganganu da yawa a kansa, inda wasu da yawa suke ta cewa kar su yarda su hali irin na Naziru Sarkin Waƙa. Sai dai idan ba ku manta ba, a yanzu ba za mu iya cewa Naziru Sarkin Waƙa ba ne, domin ba tun yanzu ba aka yi mishi juyin mulki, ma'ana aka ƙwace aka baiwa Alan Waƙa. Domin tun lokacin da Sanusi Lamiɗo Sanusi aka sauke daga kan kujerarsa, tun a lokacin shi ma aka sauke daga kan kujerarsa ta waƙa. Sai dai hakan ya kawo ƙalubale ta ɓangarorika daban-daban, inda wasu da yawa suke ta cece-kuce, inda wasu ma da yawa suka ƙara ta tofa albarkacin bakinsu, inda ake cewa ya kamata a ce a ɗauko ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa a basu. A lokacin an fito ƙwai da kwarkwata, kuma aka yi maganganu kan cewa wannan mawaƙi ya dace a baiwa. A nan wasu suka ga cewa ya dace a baiwa Alan Waƙa, kamar kuma inda ƙuri'a ta fi yawa dangane da Alan Waƙa, wasu da yawa suka baiwa Ala wannan kujera. Kuma wasu da yawa sun yi maganganu cewa tabbas Ala ya dace da wannan waƙar, domin ai dukkanin wani mawaƙi da yake cikin masana'antar shirya fina-finai, ko kuma mu ce yana cikin ƙasar Hausa, bai isa ya ce zai raina Ala a ɓangaren waƙa ba. Sai dai wasu da yawa sun yi maganganu kan cewa ko kaɗan bai kamata a ce a bashi ba, ya kamata a ce a baiwa Nura M Inuwa ko kuma Hamisu Breaker ko kuma shi kansa Ado Gwanja, ko kuma ɗauko Umar M Sharif a bashi. Wasu kuma sukan ce a'a, ko kaɗan Nazifi ya kamata a baiwa, wasu kuma suka ce Ali Jita. Wasu kuma suka ce kawai a juya abin, tunda abin ai siyasa ne, a baiwa Raran Waƙa, domin shi kansa zai fi tafiyar da komai. A nan dai cece-kuce ya ƙara hargitsewa, inda wasu da yawa suka dangana cewa ya kamata a baiwa Nura, bai kamata a ce a juya mishi baya ba, domin dukkanin irin waƙoƙin da ya dace Ala